ki ban so na baki zuciya. Yan mata a yau ne na gane duniya makaranta. Ka ban so na baka zuciya ɗan mata, a yau ne na gane duniya makaranta. Ashe arziki na duniya akwai daɗi, musamman idan ka samu so ne maɗi. Daɗin duniyar mu maso ya faɗi, amma wani lokacin ta ne mana ruɗe. Amma in na ganki sai na dinga nishaɗi, musamman cikin gidan mu ga matata. Zamana da kai kawai nake yin fata, domin na san za ka mai da niyyar gata. Tukwicin so za na baka kai na kyauta, ka miƙa sadaki gidan maga manufata. Ka san ramin kora dole sai 'ya'yanta, mahaɗina sai kai ka gane duk manufata. Ka ban so na baka zuciya ɗan mata, a yau ne na gane duniya makaranta. Idan babu ke ba zan yi barci ba, idan babu ke ban ci abinci ba, ba zan dariya ga duka mata ba. Daɗin duniya ba zai yi ba ke ba, cikin damuna gari yake iya yin raba. Ki aure ni wallakin wa mata rata. Zan ɗau bindiga saboda in ta kwana, in shirya tsaf Allah